yarinyar nan ba na budurwar jikan nan bari je yanzu haka wannan jakin kike na sani wallahi jakin da ke kira kin kira ta biye ci wahalalle dan wa jika kike kira na san shi ne wallahi shi ne kin je kina biye ci irin mu zaki bi ki fita cikin wannan yanayin ki fita cikin wahala da bala'i da musiba na sani kin je kina biye ci hegen fuskar shi a dokare sai ka ce hanyar Kano ana gyara ta wallahi na raba ki mu zaki bi ki ina ga in dai baki daina wato wahala yanzu ma kika dora wancan mai dogon baki wa ina ga miki na raba ki ina miki magana kina mun murmushi matsiyaci wanda ma bai ma san me yake baki zaki fiye shi kin ga fuskar shi wani ba sarkin kushe mutane an ganna na samu farar yarinya kalan da na samu yarinyar nan dukkanin nan farasa budurwa ne saboda munin da kake magana a kai kana muna kushe ga ina jinka shine ka zo za ka kana kushe ni baby ya garin ina ne unguwarku kai kuma unguwarmu ina ne unguwarku baka sani ba ina ce unguwarku ban sani ba ko duk daga inda ka fito ni sai na mai da kai wallahi irin kuma kin ku a dinga daure ku a gidan yari ko gidan mahaukata ko akan ku bursuna wani ne ya san kushe me za ta da kai da wata jahulan ka wani mai sai da kanwa tabbata daga nan da saboda wallahi din don ko ku ce na wannan fa ba rayuwa wallahi na mai da kai inda ka fito Baby kuma ina za ta ji ka bar ni a cikin nan gurin. sai na mai da hibe bi je ki gida Kenan da Allah karkade. a dai rike alƙawari je ki gida Amma barawo wanda barawo ban gane barawo ba ya ga kai kana gana me ka kana kushe malaila wata a gyara mu wannan bacin mutunci na kake an ci ma mutum wallahi ma bari ka gani in ka ci ka dan halal ne ka ban minti biyu in ka ci ka dan halal wallahi sai na shaka da rai kai to ka cinye da fani ka ko to dan Allah ka ban minti da na ba ya gari lafiya ga wallahi kwana biyu ai na dade ina jiran kama da mana ranke dade la ilaha illallah ba cin mutunci ba ina tsaye ina waya da babana dan tsama da malam sai ya ku wait wallahi wani ne dan sinacin ne na da tayi ne a yabu yawan dan sinacin kawai ba cin mutunci ba ina tsaye ina waya kawai ka shake ni ma bi kuna kai wani ma bi ana kai zubin yaraba ne zubin yaraba shi ne kawai da ganin mutum kawai sai ya zubin yaraba saboda kai ma haukaci ne ina tsaye jiyan da kamun da rigata sorry ka kara mata fadi sorry kai kariya kake yi ni ko wallahi sai ka sai na soyayya kai in ba renin wayo ba ina soyayya ba ita take jefa mutane a matsala ba ina hage kare za ka zama waye ka me yasa ka baran da abu ne wallahi na ta ruwan tsari ne a ruwan omo ne akan ba idan bai ka biya ni ba Allah ya tsire ba amma wannan